Ka ga ma wani hoto. Kai amma fa yayi kyau a cikin hoton nan fa. Ah, malam ya na ji ka shiru ne. Muna fira kuma na ji ka yi duk kawai. Me ke faruwa ne? Wallahi abokina ta kai na har ciwo yake wallahi. Ni yanzu ban ma san me yake min daɗi ba wallahi. Ka san yanayin karatun Najeriya. Tabbas haka. Ya lalace kusan wata 6. Assalamu alaikum. Muna ta abin nan. Wa alaikum salam. Wala sani. Halon wa. Ya al'amura. ya da ne da Mana biyu. Ya ji kuna ta maganar makarantar me yake faruwa ne? To, wallahi mutumi na ne muna zaune na ji shi ya shi na tambaye shi to me ke faruwa ne shine yake gaya mu halin da yake ciki yanzu. A wai na rashin makaranta? Dai bai. Wannan hanya ne wannan abu ne mai sauki ai. Ka san shi karatu ba wai an ce maka dole ga Allah kai karatu ba. Duk duniya ba abu inda ba karatu ko ba ga wai. Ga tare da muke samu scholarship da ake bamu. Yanzu kai da turawa wannan da larabawa suna taimaka mana mu Afirka suna bamu scholarship. Kai hatta Afirka ma fa kasashen da suke bamu scholarship da yawa. Ko ba haka bane yanzu kai baka san wata hanya da zaka bi ko ne makarantu da suke faɗin duniya gaba ki ba dan wato baka sani ba kai ba to ya abin yake muna ganin an bar mu a baya kawai ni na ga makarantu ga sana ana ta sawa da yawa ina gani a Facebook wata channel da ake ce mata Min Hausa TV wanda take kawo makarantu da suke faɗin duniya gaba ki da a'a kai baka taɓa ganin channel din ba in ka je ka duba channel in ka duba Min Hausa TV za ka ganta in ka duba YouTube za ka ganta idan ka duba Facebook za ka ganta a tun da haka ne abokina ina ganin ya kamata a ce shi ya kamata a ce ku tashi ku nema kar ku je ku bi wannan saratin da ake ku fita duniya ku yi karatu ya kamata a ce kun tsaya kun miƙe tsaye ne kuma kun nema dan wai ba ga ake ba ga channel mafi sauki nan da take faɗi da gaskiya a'a to ni ne ai wannan channel din Min Hausa TV ku ga tana kawo makarantu da suke faɗin duniya gabaki daya Garke da ke kira yan uwa duk wanda ya ga wannan bidiyo ya taimaka yi mana share sannan kuma ya danna mana alamar subscribe in aiki ke kallo na kuma ya danna alamar ƙararrawa da zarar mun saki sabon ganin da in aka yi kake kallo na kuma ka danna page na follow sannan kuma ka yi like na wannan page sannan kuma ka yi share a group yadda kowa ya gani kuma kowa zai amfana. Nagode.